A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani ta yadda mace za ta shawo kan saurayinta idan suka samu matsala a soyayya, ko kuwa yadda saurayi zai shawo kan budurwar shi idan suka samu matsala a soyayya. Ku kasance da mu daga farkon bidiyon har zuwa karshen ta domin jin yadda za ka shawo kan budurwarka ko saurayinki. Mun gode. Masu kallo barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Bubalon. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon nan bayani da muka dan muku da kafin nan mu zo mu gabatar muku da abubuwa da ya kamata. Misali yanzu a ce ka samu matsala da budurwarka a soyayya. Ita matsalar ma dai ta kasu kashi daban-daban. Wata matsalar din a farkon soyayya ne ba iya dabbaka ta ba. Kusan wata matsalar kuma a tsakiyar soyayya, wata kuma a ƙarshen soyayya. Kuma wanne dai zamu ce Allah ya kiyaye mu. A misali yanzu a ce ka samu matsala da budurwarka a farin farko, to amma da ya kasance na farin farko baka da girman kai, baka da wulakanta mace da sauransu, ka samu matsala da ita, to wace hanya zaka bi domin ka ga ka jawo hankalinta? Gaskiya ya kasance na farko dai ka iya tarairaya, sannan kuma ka iya dada ɗan kalamai na bada hakuri. Domin wasu matan a lokacin da kake ba su hakuri, su a lokacin suke ƙara hawa. Sannan matan ma sun kasu kashi daban-daban. Akwai wasu matan suna da saurin hawa kuma suna da saurin sauka. Akwai wasu matan kuma ba su saurin hawa kuma ba su da saurin sauka. To duk yadda dai ka fahimci budurwarka, to ta wannan hanya za ka bi ta. Za ku kokari kana yawan tura mata sakonnin bada hakuri, kana kokarin kana mata kalamai masu daɗi haka, kana kokarin kana mata kyaututtuka a daidai wannan lokacin. Ka yi kokari kuma a wannan lokacin kana yin abubuwan da zai burge ta. Misali ita ma'abociyar son ƙanshi ne, ko kuma ma'abociyar son saurayinta ta ga mai ɗan wanka ne, to a nan daidai wani lokacin za ka nema turarruka masu kanshi ne kana sanyawa a jikinka daidai lokacin da za ka ji, ko lokacin da za ku haɗu. Hakanan kuma idan ka tashi ba ta hakurin, malam ko a kasuwa ne idan ka aikata mata laifi, ka ga abin da ka aikata mata ya kai ya kawo ne, ko a tsakiyar kasuwa ne ka durkusa ka ba ta hakuri, to nan ne kenan mace za ta yi amanna da kai a rayuwa. Ina ga har ta mutu ba za ta taba mantawa da kai ba a rayuwarta. Domin me? Ka mata abu mafi girma a rayuwa. Domin su mata a koda yaushe su suna son ka nuna kana son su ne a ko'ina, kuma a duk lokacin da ka samu matsala da su kuma ka ba su hakuri ko a ina ne. Nan ne za ka ga mace za ta girmama ka kuma za ta martaba ka, sannan san da take maka zai kare ninkuwa ne a zuciyarta. To bari mu je ɗaya ɓangaren kuma za mu ce, wato idan budurwa kuma ta samu matsala da saurayinta. To su mazan ma fa sun kasu kashi daban-daban. Akwai namiji a lokacin da ke bashi hakuri, shi a lokacin ne wani girman kai zai taso masa, a wani lokacin ji yake babu wani tsarki da ya kai shi bayan shi. To wani hikima ya kamata a yi a nan? Misali a ce shi ma abocin son fira ne haka, duk da dai ba lalle bane iya sauraron ki a daidai wannan lokaci. Misali ko yana WhatsApp haka, zaki iya tura mishi irin voice note haka na shuguba, na ya kasance dai ke ma kina da ɗan zakin murya irin na matan nan haka. To gaskiya a nan zaki iya cinye rabin imaninsa a soyayya, zan ce idan kina da zakin murya. To haka nan kuma idan kika fahimce shi mutum ne mai son irin shuguba haka, irin kakkarya mishi murya da dai sauransu, to a daidai wannan lokacin zai kokarin kina yawan tura masa sakonni, nuna mishi hubbi na waye idan babu kai sai kwalban baltonic, idan babu kai sai ina kidi kina dan mishi wasu yan barkwanci, kina dan mishi wasu kalamai dai da ya kamata ya fahimta dai. Sannan kuma ki nuna masa abin da kika aikata kwarai daga cikin yi laifi, amma me kina neman afuwarsa da dai sauransu. Kenan idan aka bi wannan matakai, gaskiya za a na shawo kan masoyanmu cikin kankanin lokaci ba tare da an sha gugurmaya ba. Amma kafin nan dai ka ba mace hakuri, ko ki ba saurayinki hakuri, ki fara fahimtar ya yake, wani irin hakuri yake so a bashi. Wani yana so ne ki bashi hakuri a idon duniya, watan ma haka tana son ka bata hakuri a idon duniya. To in dai kana son da kuma kana son ku yi rayuwa na har abada, to ka cire wannan girman kai dinnan. A duk inda ta nemi ka bata hakuri, ka bata hakuri. Kuma ya kasance a koda yaushe kasance mu masu yawan yafiya ne a soyayya. Domin gaskiya duk wani mai soyayya ba a san shi da fushi ba, ba a san shi da
dogon fushi ba da sauransu. Ya kasance an maka abu yanzu sai ka nuna ranka bai ɓaci ba, sannan kuma a ci gaba da al'amura. Ka zance duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu a yau.